To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin hantsi, wanda masu yin magana sukan ce hantsi leƙa gidan kowa. Sunana Abu Ubaida dan Jumaladan, wanda zan jagoranci shirin a yau. Cikin al'umma Allah yakan baiwa wasu ilimi, wasu kuma fasaha da fikira ta sarrafa ababai, kuma daga ƙarshe masu ilimin sai su yi amfani da baiwar da masu fasaha suke da ita wajen ganin an haɗu an yi amfani kai da kai wajen ganin fitar da irin fasahar da Allah ya baiwa masu ita. A cikin irin wannan fasahar an samu wani matashi a jihar Kano da ya kera abin hawa, kuma ya hau wannan abin hawar ya tuko ta tun daga jihar Kano har nan jihar Kaduna. Wakilin hantsi Abdullahi Muhammad ya zanta da wannan matashi ga kuma yadda tasu ta kasance. Idan kai ma wannan mota kallo ɗaya, za ka yi tunanin wata mota ce ta da ƙirar Suzuki wadda aka yi yayinta a 1980 da wani abu. Amma a kallo na biyu za ka gane cewa wannan mota ce ƙirar Najeriya wadda aka ƙirƙiro ta daga abin hawa da muka fi sani da keke napep. Duba da irin yadda aka ƙera wannan mota, za ka ga hannu ne na mutumin da ya ƙware wajen ƙere-ƙere. Wannan ɗan tahaliki da ya ƙera wannan mota yana sana'ar gyaran keke napep ne a cikin garin Kano, kuma ya daɗe yana da ra'ayin ƙere-ƙere musamman ma na mota. Ya yi bayanin cewa rana ɗaya ne da ya tashi sai ya tunanin yaya zai yi ya juya keke napep da take kafa 3 zuwa kuma mota wadda ke da kafa 4. Daga nan ne fa ya shiga fafutuka, ya roro wancan ya roro wannan, ya haɗa can ya haɗa nan, har ya samu ta kai ga inda take a yau. Asali keke napep ne, na ciccire wasu abubuwan da dama a jikin shi. A san keke bai kai wannan tsayi ba, haka na ya raba shi biyu. Na je na haɗa chassis da kaina wanda zai ɗau mazaunayen kafafuwan nan, na haɗa su, na dai samu wasu abubuwan da na mota wanda nake gani in na sa a jiki na haɗa za su. Abokinsa shi ma matashi ne wadda ya daɗe yana yin zane-zane. Wannan kuma ƙoƙari da ya dinga yi a rayuwarsa ta taimaka wajen haɗa wasu sashi na wannan mota. Umar is a very close friend of mine. Abokina ne shi, kuma mun daɗe tare. Yana da matuƙar basira da kuma hazaƙa. Ban taɓa yin mamaki ba dangane da irin wannan fasaha da ya aiwatar. Kasancewar na san shi a matsayin mutum wanda idan ya yi niyyar yin abu, to ko yana aiwatarwa. Because I believe he can do it. Abokantakansu wani abin sha'awa ne wadda ke nuna yanayin yadda 'yan Najeriya ke zama da junansu, duk da yake dai ba su haɗa wata alaƙa ba na yare ko kuma addini. Kai kaji kiɗan na laraba mai inji, yaron da ya san mota, ya san makamar mota, ya san da ya iya ƙarfi, ya san makamar ƙarfi, ya bayan abin mamaki, ya bayan ni na kakabi, randa ya ɗauko shata, wantowa ba birni ba, ya kai ni birni waka, na kwana ne masa waka. Da me biya shi bukata, da zai biya ni bukata, sai ran da zai mai doni, rannan ya ban mamaki, ya ba ni na kakabi, ya ba ni na ta'azibi. To haka yake, wanda masu yin magana sukan ce wai kowa da kiwon da ta karɓe shi, makwabcin mai akuya